أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا إن شاء الله أيوة أجل وأنا تجي بنا من البركة من هذا الشيء كذا فصل مفركين جيني سيرين وأنا كركم من تاو كمن لايك كلنا من سبسكرايب سنقوم بشير من دون واسو أنفانا سنقوم بقسم كلنا على ملك الروروا ومن موسى سام فيديو مقسم بياني ودا كمال يتجيني أما فركيان نون يندا فارون وتفائدة أدوران كسا كوكو موينكي كوكو مكسا باكي دا يادا نغان تريد غربو دن يندا كغاني daga hakan sannan mala sai su da yawan farkin gini yana nuni da gina wani mutum da shi da iyalansa sannan kuma mutum da ya farki sai ga gidansa ko dakin shi ya yalwanta ga wani gurgudu mai kyau to haka yana nuni da mai farkin yana a cikin yarwar duniyarsa idan kuma yalwanta wuce misali wato ta wuce iyaka kenan to haka yana nufin wasu mutane za su shiga gidan shi ba tare da inin izinin shi ba domin dalili na wata annoba kamar a ce gobara a misali ko kuma aure Allah sada mu da wannan aure kuma gobaran ne Allah kiyaye mu da shi wannan kenan sannan ha ila mala ya ce mutum da ya farki ga yana gini to wannan mai farki ane masa nuni da zai tara makusantansa da abokansa da rundunansa sannan mala ya ce mutum da ya farki sai ga yana gini a wani gari to wannan mai farki ne mai nuni da zai samu aure a garin kenan saboda haka Allah ya samu dace sannan kuma shi ginin yambu wato ginin laka kenan a mafarki to mala ya ce yana nuni ne da yaqini da kuma addini saboda haka mala ya ce wanda ya farki ga yana gini wato yana gina dakin shi to wannan yana nufin mai mafarkin yana gina wata mace sannan kuma idan mara lafiya ne ya ga yin farki ga yana gina gida kamar gidan shi amma kuma bai san san da gidan ya rushe ba dai yan farki ne ya ga yana ginawa to haka yana nuni ne da samun lafiya saboda haka Allah ya samu dace Allah ya ba mu lafiya alhamdulillah dan ne muka muku karshen fasaran mafarkin gini insha Allah sai mun haɗu kuwa bidiyo mu na gaba sai mun kada ku manta ku mana like ku dinna mu subscribe sai kuma ku share domin wasu amfana sai kuma ku san ku dinna alamar karawarwa domin mun sa samu bidiyo mu ku san bayani.